Wannan wani babban abin mamaki ne wanda ya faru a Niamey Aeroport. Mutane da yawa suna magana a kai, babu wanda aka gane a cikin wa'anda suka yi halbe-halben nan. Ha! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Attaque no. Hangudi. Hai, attaque no hayo boy. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, wunda ga fuge wani amman ka boye Wani ka. wani da fata da gidi. An samu wasu ƙananun marasa kunya wanda suka hito a lokacin mulkin shugaban ƙasa Abdulrahman Tani suna ƙoƙarin kai hari. Me za a iya kiran shi a haka saboda uranium da za a hidda a ƙasar Niger. Halbe-halben bindigogi ta ko'ina a cikin dare. A wannan lokacin babu wanda ya yi kwana a unguwar da aka yi wannan gabaki ɗaya. Wato an yi magana akan cewa lokacin transport ɗin uranium abin ya faru a tsakan dare ga 0 har zuwa wajen Desert du Matin wajen ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 ana ta halbe-halbe a aeroport. Wannan wani babban abin mamaki ne wanda ya faru a Niamey Aeroport. Mutane da yawa suna magana a kai, babu wanda aka gane a cikin wa'anda suka yi halbe-halben nan. Cikin dare kowa ya ɗaga kai, hasken wuta yake gani, babu mai iya gane abin da yake faruwa a daidai wannan lokacin. Amma gaskiyar al'amarin babu mai iya bayyana gaskiyar abin da yake faruwa har yanzu. Amma an tabbatar da cewa duk masu ƙoƙarin yin wannan abin, shugaban ƙasa Abdulrahman Tani ya riga da ya gano yanda za a yi magance wannan matsalar. Amma sun hito sun yi magana akan cewa al'amarin ana controlling shi, ba wani babban al'amari bane da za a tada hankali. Amma har yanzu mutanen da suke cikin aeroport wanda suka ga wannan tashin hankali ido da ido, yawancinsu har yanzu ba sa da nutsuwar ƙara yin kwana saboda tunaninsu abin zai ƙara dawowa ne. Wasu suna cewa attack ne aka kawo a Niamey, kuma a Niamey ba ko ina ba a cikin aeroport. Labarin da suke ji a Tawa, Maradi, Zandar, Difa yau ya iso har a cikin Niamey, ba a ko ina ba a cikin aeroport. Shi yasa mutane suka tada hankali sosai, tunda al'amari na tashin hankali irin wannan ya shigo cikin Niamey, zai iya zuwa ko ina a cikin Niger. Saboda haka shugaban ƙasa Abdulrahman Tani ya tabbatar ma da al'umma cewa wannan ba wani babban tashin hankali bane da za a tada hankali a kai. Suna nan suna controlling wannan situation. Saboda haka a daren yau aka sa motoci ko ina da ko ina su kewaye garin Niamey. Ba Niamey kaɗai, Maradi, Zandar, Difa, Tilaberi. An ƙara ƙarfafa ƙarfin tsaro. Babban fatan da za mu yi mu 'yan ƙasa shine Allah tsare sojawanmu, polisai, gardodi, masu kare mu da wannan mugaye da suke shigowa cikin ƙasa suna tada hankali a cikin ƙasa. Babban fatan da za mu yi shine Allah tsare ƙasarmu, kuma Allah ya sa ba babban tashin hankalin da zai jawo sai babbar